To ga shi nan sai ki kula in kin zo yankewa. Kan chop din yanda kika zana za ki ringa yankawa. Sannan wajen bias squat din ma yanda kika fitar da shape din. Haka za ki ringa yankewa. Shinan dai kina gani. Na haɓa nan ku. Kiran ɗaya ku. Ɗaya ku. Ɗaya ku.